Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Da farko kuna tare da tashanmu ta Damana TV, mai gabatar da labaranku na yau Mustapha Abubakar Zarmo. Ku biyo mu domin ci gaba da sauraron shirinmu na yau. Kafin nan ku daure ku yi mu subscribe, ku danna alaman ƙararrawa. Za ku ji jarida ta 8 inda take ɗauke da bayanai masu muhimmanci. Kafin nan kada ku manta ku daure ku yi mu subscribe, ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode. Jarida ta 8 tana kira a duk wani wanda yake ɗan Nijar ne to ya kamata ya kashe kunnen shi domin ya saurare ta. Akwai tallafi da wasu sauran ƙasashen da dama suka ba Nijar. Sun ba Nijar wannan kuɗi, wasu da dama sun ba ta kyauta ruwan Allah. Wasu ko sauran ƙasashen sun ba ta bashi kamar yadda ake yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa. Domin wannan ramcen an ramci kuɗin ne domin a yi aiki wanda yake da muhimmanci a cikin ƙasa. Su kuma wanda suka ba da wa'annan kuɗi sun ba Nijar kuɗin kyauta ne domin ci gaban ƙasar Nijar. To wa'anda suka ba mu kyauta muna godiya. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazum muna godiya da jinjina ta ban girma a gare ka. Allah ƙara lafiya kuma Ubangiji Allah ƙara taimakawa kuma Allah ƙarfafa ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Addu'ar da za mu yi a gare ka ita ce Allah ya kare ka kuma Allah ya baka injin yin gaskiya. To shugaban bayananmu na yau shine wannan kuɗaɗe da Nijar ta ramta da wa'anda aka ba ta kyauta ruwan Allah za a zuba kashi 70 cikin wutar lantarki domin ta bunƙasa a cikin lafiyar Afirka. Kuma wannan wuta za ta isa a rarraba ma garuruwa da dama cikin Nijar. Sa'annan Afirka za a raba wutar ta kai ga sauran ƙasashenmu maƙwabta domin su ma su amfana da ita. Kuma ta haka Nijar za ta samu kuɗin shiga. Ku biyo mu jarida ta 9 domin jin ci gaba da shirin. Kada ku manta ku daure ku yi mu subscribe, ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.